wallahi. Kai yau akwai matsala wallahi. Inna yi babu masu mashin ko kwaya daya. Assalamu alaikum. Ya ne kam? Na ki je ne kam? Kai kan wani irin babban makaryaci ne in ce ka tura mun data tun yaushe ina so zan yi amfani da shi baka tura mun. Ba na tura miki data ba? A wajen Rabilu aka tura ina nan billahi. Dala kamar shi ina magana da kai. Ƙarya kace. Sai mana ka zo ka ga wata gaskiya. To ga wayan zai makarya ne. Gaba ɗaya ni ba ke kawai. Kai sai me da ni ba ni ba ita. Ba ni ita. Ya aka yi ne? Ina ya ne ka. Lafiya ƙarfa. Ya aka yi ne? Lafiya ƙarfa. Ni koyi ni ba. Makaryaci da mu wani rayuwar makaryaci. Me yake faruwa ne? Zai tugib na tura mata ya tugib wai gaba ɗaya ban tura mata. Ƙarya ne. Ga waya ai baya ƙarya. Za a ga message ko kuma ki bude ki ya bude. Wajen Rabilu mai tura data aka. Rabilu mai POS. Ina ne shi kuma yake? Garin nan ba ni bai sai shi ba. A ni ban taɓa ma jin sunan shi ba. Rabilu. Na nawa ne datan ku? Naira 70. Naira 70 tura mana wangi. Sai dai cutan ku yayi. Datan naira 70 na zai inganci. Kai wallahi. Ai ba za a samu data naira 70. Abokina bari mu kawo. Ne mai inganci ne kai mai gida. Akwai Comrade Abba Fantami yana sai da data cikin sauki da farashi mai rahusa. Dan dakata wannan son tun ina Kaduna nake jin wannan. Ai to shi Abba da ta ma inda bai shiga ba a duniya. Dan yi mun sace Ki bude Dala Play kai Store wannan naki. kifa Bude Play Store. ga mu. Bude Play Store zaki downloading Dala. manhajar typing Comrade Abba Fantami data. wallahi da sunan Fantami data. Zaki downloading ki bude kuma ki register. Da Shikenan. naira 500 kacin zaki fara Ba da hada matsala sai da na data. gode ka gane yanzu zan je yi. Abin da ya kamata a yi. Kuma da Ai, Abba Fantami data. Ina Kaduna ba. za a bude maka. In ma baka gane ba, akwai ofishin su yana nan opposite ofishin Nigeria Immigration Service. A nan cikin garin Gombe za ka je a ma cikakken bayani a wannan ofishin. Duk wani abun da kake so ka sani game da wannan data, insha Allah za ka sani. Kuma da Abba Fantami data. Raba gardama Data kenan. mai rahusa mai sauki mai inganci. Wannan haka yake. Ba tare da wani matsala ba. Mu ana cutar mu sai Mai na take haɗa yanki. zumunci da soyayya. Abba Fantami Zuba ne data. ana tura ke da biya? Dala Ana turawa yake ana tafiya. magana kana Ina kan magana. kiya kuri Ana mana. kamar Abba my wadiya. love. Abba my love. Abba my love. Na gode lafiya. Yau na gode ba, na gode.